salatu wassalamu alaika ya na gaban gaba a sama shugaba a ƙasa shugaba a gabas shugaba a yamma shugaba a kudu shugaba arewa shugaba a duniya shugaba a lafiya shugaba a fadar Allah shugaba alƙalin mutum da dabba bai taba cuta ba bai taba zagi ba bai taba rawa ba mai gaskiya ne mai adalci ne mai haƙuri ne mai yawan kyauta ne dukkanin alkhairai wallahi duk suna hannunsa ka kansa dan uwa sai ka kyasa don da garinsa za ka hango walwalan haske mai rawanin haske mai hular haske mai rigar haske mai takalma mai sandar haske mai kujerar haske sarki mai zoben haske shi ya zo da hasken ko hasken ya zo da shi ya kawo haske ko haske ne ya kawo shi yake haskaka haske ko haske ne yake haskaka shi ba dan shi ba da ba wata ba rana haske esin rabu ne yake fita a jikinsa daukar kamshi na sa duniyar kakasa kun so shi ko dan salon maganarsa magana yake haske yana fita cikin lafazinsa na san za ku so shi ko dan yawan fara'arsa na san za ku so shi ko dan cikar kyawunsa husnul akhlaqu nasa ne da su aka san na san za ku so shi ko dan salon gashin girma na sa ba a kwa maganarsa dan kuna zaga duniyar ba wani tayin babu kafet ba lu'ulu'i ko zinari babu azurfa ko gwalagwalan da zai ɗora takalmansa me ya alkuki balantana lantarki ba wani tauraro ko wata ko rana da zai iya haska takalmansa a yau karamci mutunci asali sai har a yau akwai masu ja da isarsa tilas a bi shi ko don cikar karfinsa wallahi dole a bi shi ko don shirin yaƙi haka dutse ya ɗauke ran mazaje ya ɗauke idan ya zo idan ya fito idan ya tsaya maza bari suke suna tsoronsa bai taguncin Allah musubahu Mustafa Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam